wannan iri sunanta sanfi 20 sannan kuma bambancin ta da sauran iri shine susa wanda yake bannan wake sosai ba iya mata rauni kamar yadda yake wa sauran wake dalili kuwa shine an sarrafa ta yadda zata taurare wa ita wancan susa to dalilin ingancin ta ma ya sa ana bukata za a yi feshi so biyu kawai maimakon feshi so shida zuwa takwas to akwai inganci sosai bisa ga yadda ya kamata ta nuna kwana 70 zuwa 75 ya kamata ta nuna don yadda kuke gani ta riga ta fara yaya wa yanzu haka tana da kwana 41 ne kawai to tunda tana da kwana 41 ta fara yaya muna sa rai kan cewa zuwa kwana 70 zuwa 75 za ta nuna har a fara cin amfaninta abinda gwamnati ya kamata ta yi shine tunda irin nan bai da yawa idan an same ta a yada ta kamar yadda mu ma aka kira mu a nemi wasu manoma su ma a yi amfani da su su nome ta domin a fadada abin idan manoma da sun fadada sun yi sun nome ta ya nuna cewa za ta yadu dukan kasa kenan akwai bambanci da yawa saboda waken da mun saba nomawa ba ta yin baki haka kamar wannan amma wanga ga ta nan baki kuma gashi ta so mai fure tun da wuri wannan a yadda aka bani doka ba zai wuce ko su hudu ko biyar ba ya danganci yadda kwari suke amma wancan wake namu na dana ko ya aka yi in ka fesa yau in ayi ruwa yau ya tafi gobe kuma sai ka sake a wannan kan bari babu za ka iya maso biyu in ka yi shi kenan abun da muke bukata a wajen gwamnati ka riga taimakon mu manoma ku riga samu yanzu wannan cin gaba ne kaga yanzu yadda muka yi nan next year irin zai yi wato kuma wannan da yake kware baya bata wahala kamar wancan namu kaga roƙon da zamu yi gwamnati ta sa hannu ta taimaka mana mu samu kayan aiki